wani da ya kashe babarsa. Kafin alkali ya yanke masa hukuncin kisa sai ya ce masa, ɗaha, sunansa ɗaha, zan tunatar da kai abin da aka koya maka a makaranta. Kai ɗalibi ne da kake karatu a Azhar kuma kana karanta fannin shari'a ta musulunci. Babarka shekara ta 55, hafiza alƙur'ani ce kuma tana koyawa mutane hadda ƙur'ani. Ice ɗaha, duk ayar da Allah ya faɗa wa bil walidaini ihsana wa qada rabbuka wa abudullah wa bil walidaini ihsana, duk ka tsallake waɗannan ayoyi. Ka shaƙe babarka sai da ta yi minti 20 a hannunka, har sai da ta mutu da shi da farkarsa. Na ji uwar ce ta yadda ya auri wannan, ko tana son sai ta raba su, tana ga tunda yayi karatun addini ta sha a makaranta, malama ce ba za ta bar ɗanta ya auro fasika ba. Fasika ta ce a je a kashe ta kawai. To shine yazo suka shaƙe uwar. Bayan ya kashe ta suka ɗauke ta suka je suka yi rami, suka saka ta a ciki, suka binne ta da ƙasar ma a ƙasar ta kanta suka zuba ƙasa, ba kabari suka yi mata. Sannan ya ɗau wayar ta ya tuttura wa ɗalibanta da suke zuwa karatu test, suna cewa to ɗalibai na yi tafiya zan je wajen ƴan uwata zan yi sati 2 kaka ba karatu. Duk sai tuttura wa ɗalibai suka ba su zo makaranta ba. To haka yi, da yake alhakin uwa sai abin ya tashi a kama shi. Ya ce ɗaha ka manta ta ɗauke ka wata 9 a cikinka, ta zo ta sha wahalar naƙuda haihuwarka. Ya ce ta shayar da kai wata 24, ta rene ka, ta tarbiyyantar da kai, ta sa ka a makaranta. Ya ce ɗaha baka ga lokacin da ka shaƙe ta tana magagi, muryarta tana canzawa, idanta yana kaɗawa, tana maka magiya, tana neman ka sakan mata makoshinta. Ɗaha baka saki makoshinta ba sai da ka ji ta daina numfashi. Sannan ka ɗauke ta ɗaha ka je kai rami, ka jefa ta a rami, ka cika ta da ƙasa, da kai da wannan fasikan matar. Da ka ce ɗaha na yanke maka hukuncin kisa. To irin wannan shi yasa in kana da ɗaya kan gare ma, ya ce ga abin da yake so, ƙyale shi, duniya ma ta ishe shi. Amma ka ce wai ba za a yi kaza ba, ba za a yi kaza ba. Yaran zamani wani shaye-shaye ke baka sani, wani yana da wata baka san irin soyayyar da ya sha irin ta hauka ce. Da Ibn Qayyim ne tunda na rubuta, tunda na karanta littafin Rawdatul Muhibbina wa Nuzhatul Mushtaqina na Ibn Qayyim, to ne daina shan gaban masoya.